To sa'an nan a cikin abin da muke cikin shi shine an tankaɗe an rairaye gwarzaye na 'yan kokowa na ƙasa kamar haka, waɗanda kowace jiha ta ga ya cancanta ta tura wane kaza saboda suna tsammanin a hiddo musu kitse daga cikin wuta, suka ba da sunayen 'yan kokowa kamar haka. Kamar in kuka koma can birnin Difa, ita ta tace ta rairaye ta bado Mansur Isa, wanda yake abin ga shi ya cancanta bisa ga sunan Difa. Sa'an nan mu koma birnin Agadas, sai mu iske Salai Dauda, can shi ta tace ta rairaye ta turo. Sai mu koma birnin Doso, inda ta tace ta rairaye ta bido Isiyaku Musa. Sai mu koma birnin Zandar, ta tace ta rairaye ta turo sunan Lawali Dan Tela. Sai mu koma birnin Yamai, ta tace ta rairaye ta turo Aminu Ibrahim daga nan birnin Yamai. Sai mu koma birnin Tilaberi, inda ta tace ta rairaye ta turo Usman Hassan Jambiye, wanda ya riƙe takobi shekara wadda ta wuce. Sai mu koma birnin Maraɗi, inda za mu iske raƙumi mai tahiyar ƙasaita, shine mai laya ka kiyaye mai zamani, shine Aibo Hassan. Aibo Hassan shi zai jagoranci shi zai wakilci Maraɗi a cikin wannan kubu da za a yi can birnin Cote d'Ivoire. Sai mu koma mai masaukin baƙi, ita ce birnin Tawa, ita ce an mai masaukin baƙi, inda 'ya'yanta waɗanda a galibi mahi yawa su a can waɗanda sun ka ɗauki uwa sun ka ɗauki ɗiyarta, shine sai an ka tace an ka rairaye suka ba da yaro mai zamani abokin manya, shine Zakiru Zakari Moza, shine an ka wakilta wanda zai gabaci wannan kokowa ta kofi da za a yi a can birnin Cote d'Ivoire sallah, in Allah ya gwada mana. Insha Allahu gabanmu za a yin komi, za mu taimu shaido da idanunmu, in Allah ya so, daga naku Manu mai dala'ilu ku gubce buza daga nan birnin Yamai. Assalamu alaikum.